Mani. Bunayya. San me kamata dabba. Bunayya. Kan za ka taka afnan ka tsaya. Dan kalan kuwa baya fidda mai sarƙaƙiya a cikin duhun dajinsa. Bunayya. kenan rayuwar dan madara kenan. Kina taɓarna kuɗinki a banza akan Idi. Ko? To, a banza mana. Tunda ina tunanin ma fa yaron nan ma fa shaye-shaye yake. Idin? Kware kuwa. To, gashi nan yana zuwa gidan Bilki yana zuwa yana karɓan mata kuɗi ba tare da mu mun sani ba? Me yake da kuɗin in ba shaye-shayen ba? Haka ne fa. Ni kaka da yake bata shawara. To, wallahi a daina bashi abinci. Tunda ya kai munzalin da zai yi hankali ya je ya nema. A bashi ya je ya nema, ya dinga samun zafin nema ya dinga sanin darajar mutane. To wa zai bashi? Ya fita ya nema. Ai ya kai munzalin girma da zai iya fita ya nema, waɗanda ba su kai shi ba ma suna fita suna nema. Kin ga Idi fa tsawon kafa ne, yaro ne. Kina nuna masa so. Wannan wani irin abu ne, ki bashi ya je ya nema, ya ji zafi a zuciyarsa ya san da cewa ba da wasa ake neman kuɗi ba. To, shi kenan. Kamar wannan ƙaton sai dai a dinga dafawa ana bashi yana ci bai san ya je ya nema ba? Haka ne ba. To gaskiya kaka. Munafiki bai ba. Munafiki bai ba. Munafiki bai ba. Kina ta wani kallo na? Rayuwar Dan Madara. Idi. Lafiya kuwa? Lafiya lau. Anya kwa Idi. Anya kwa Idi. Anya kwa Idi.
Ba wani abu kake sha ba kuwa? Ba abin da nake sha ta. Anya idi. Na ji muryar ka wata iri daban. Ga yawan ruwan sanyi da nake yawan sha. To. Ina ɗan yawan shan ruwan sanyi. Anya. To yanzu tashi ka je a yi maka allura. In taɓa allura kaka ba a ci abinci ba. Yanzu ba ka ci abinci ba. Yunwa nake ji kaka. To tawon kake so in ɗauka in baka? Ɗaukan taki. To wallahi in ba da saboda allura za a yi maka ba wallahi ba zan baka na abincin ba. Haba. Cikinka kamar lahira baka koshi haba idi. Baka kuma da imani ma wallahi. To yanzu in ka tafi alluran nan ka so min kwaki da gyada. Har da kantu ma zan tawo miki. To shi. Na jika na shi. Har da mai kantu. To shi ke. To bari in ɗauko maka. Ka san me yake ban mamaki? Sai ka faɗa. Ɗazu da safe fa lafiyar Allah muka rabu da ita. Amma kawai sai na dawo na tarar bata nan. Na kira wayanta, na kira miss call kusan 6 ta ki ɗagawa. To kawai sai kuma wani ga taimun test wai tana gidansu. Wai me yasa ka ji da take maka haka ne? Babu rashin ci, babu rashin sha, babu rashin sutura. Wannan fa wajen yajinta na 3 kenan fa. Ni ma dai abin da na gani kenan. Abokina, kamata ya mu tashi mu je gidansu, mu je meye dalilin yajinta. In je gidansu? Wallahi ba zan je gidansu ba sai nan da sati 6. Ka yi haƙuri abokina. Mu je gidansu mu ji meye dalilin yajin nan. Baka san ni bane. Ni Kabiru ina da haƙuri akan abu idan an yi min. Domin cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutum mai haƙuri yana tare da riba ba faɗuwa ba. Ba za a je ba. Assalamu alaikum. Alaikum assalam. Yale? Lafiya lau alhamdulillah, ya aiki? Allah ya daidai. Ya haka ne, waka ka zo ne? A kiɗa na zo koya. Kiɗa? Ka san fa shi kiɗa abu ne mai wahala. Ba matsala, na yadda da basiran da nake da ita. To ai ba wannan ba. Ciao, kuɗi. Maganan kuɗi? Eh. Matsalan kuɗi ne ai ba matsala, ina da kuɗin da zan biya. Okay. To ka sauna abu? Sai ka faɗa. Akwai uga zai zo. Okay, dama ba kai ne ugan ba? Kana gani na a haka bai dai fi ni ba, amma kuma sai zafi. To, amma abin da ra'ayi yanzu, sa nan baka nan. Ok, me zan sa? Lawal za ka sa. Okay, lawal? Eh. Daidai ka sa dai ko? Daidai na sa. Ok, to ka sai da rai? Sai ka faɗa. Yanzu ka ji, idan mun yi magana da oga, zan kira ka. In ya so sai ka zo. Ok, to ba matsala. Dan Allah ka yi kokari. In ya zo sai ka ɗan tabo ni dan Allah. Ba damuwa ai tun da kana da job ai. Ok, to ba damuwa. Ba damuwa. Kiɗa. Allah mun gode ma. Ka koyi kiɗa yi. Sha Allah. Dan Madara Ali Ibrahim. Dan Madara ga ka comfort zone. Gani a comfort zone wajen Ali Ibrahim. Wanda yake a Pond Center. Mai kayan ɗinki kowane kala. Kowane iri iri so Allah da ka zo comfort zone. Gun Ali Ibrahim za ka samu. Da Allah. Amma shi ma bara ku ji ƙarin bayani daga baki. Comfort zone dai wurin ɗinki ne, fashion house ne. Muna nan a Aga Plaza, directly opposite Bristol Hotel. Ga kuma Dan Madara ya kawo mana ziyara. Gaskiya Dan Madara ya cika ya sha mai. Na cika da fara sha malti na shi. Ba abin da ban ci ba. Ali Ibrahim ya san gaskiya ne. Dan Madara za mu maka riga dai ga ta wanda Dan Madara za ka ɗan dinga shan iska. So, wannan riga kyautar da Ali Ibrahim Comfort Zone ya yi mini. Ina godiya. Tafin kayan ka da takuta ya fito. Kun ji ma
har da kayan zakuta ha in Allah da suna nan ina yin godiya Dan Madara. Gaskiya ana takura mun fa a gida kwana biyu. Tsakani da Allah ana takura mu. Inda ma Allah ya taimaka wannan munafuka antinta ba ta nan. Ta tafi ƙauye ko da da kuga ta tafi sarowa oho. Ba a ce mutum shi da gidansu a ce ba zai sakata ba kuma ba zai wahala ba ba zai yiwu ba. In ba a wasa ma ni Lagos zan can ƙasan gara can wani audio ta. Rayuwar Dan Madara. Rayuwar Dan Madara. Ya isa ni da zuwa. Ina yini? Lafiya kalau alhamdulillah. Na ce yayi lafiya na ganka da rana haka? Allah Allah dai. Sha ne yau dai ba ne in dan taba zumuncin nan ba. Ka Kun ga na jima ban ne ai zumunci. Ka kyauta. Amma fa ba ki san wani abu ba. 5,000 nake so ki ara. 5,000 yaya? Ni ko yaya ina naga 5,000? Ni da nake ji ma zaune ina zaune ba ni da wata sana'ar yi ina zaune gani. Duk wannan kyallan da suna kin sha a gaba. Yaya kenan. Yaya babu kuɗi ka san yanzu yanayin rayuwa. Babu kuɗi a hannuna. Ai sani kuma gashi nan dai ki duba a tamfa da take yi. Amma ki rinka kiran bawo. To da mun kaga yaya shekaran jimi da shi ni da makotana. To amma kuɗin ma ba su da yawa. Kuɗin ba su fi 5,000 ba. To amma din ma na karkashe wasu. Amma yanzu ragowar ba su fi 3,000 ba bari in ɗauko maka. Ko 2,000 ce in ya so ni ma sai a riƙe 1,000 a hannuna. To shi ke nan ba ko haka kaya yi. Ina nan ba na ajiye su. Ga su. Da Allah ya yi ka kula da Allah. A samu bai kuma ya ringa tafiya daidai. To yaya? Yaya baka sha lemon ba. Ka samu da Allah ka ƙara. To. Ni zan koma. To shikenan ka gaida gida. Shikenan ka gaida gida. Sai na zo gidan. Ka gaida 'yan gida. Lagarin ni kwana biyu sai a hankali. Gaba ɗaya ni rabona da kuɗi yau kwana biyu. Na biya gurin ɗan Madara ɗazira jiya baya nan. Yau ma na biya baya nan. Daman shi kaɗai ake ɗan tsaya ɗan wanka ɗan samu na kashewa. In ka biya ta mai gida Allah ya ka mutu da yunwa. Haba kamar daka ta wannan. Ai shi sai dai ka mutu. Allah yana da sosai ma kuwa. Ban baka labari ba. Ai akwai wani ya zo kiɗa zai koya. Ai kai to irin wani magana ya kamata kai mun tun ɗazu. Amma ka banni gaba ɗayan zauna in ta mita ba ko kwandala a jikina. Haba kai ma ai baka kyauta ba da Allah yaushe zai shigo. To kai da na ganka ka yi jagon ba dole in tambayi a kan cike ba. To Allah ya kashi lafiya. Kaka damu. Kai kai irin wannan tun farko wani da mama maganar da muka fara ko can kai mu. Allah ko wallahi Allah. Yaushe zai shigo. Oga. Kai ban ce kar ku ƙara ɗauko min wancan mahaukacin ku kashi nan gurin ba. Nan gurin sana'a ne ba gurin zuwan 'yan shaye-shaye ba. Saboda na lura cewa kunnan kashi ne da ku ba a gaya muku magana ku ji. To this is the last warning kar in ƙara ji kuma kar in ƙara gani. To gani shaɗi biyu ke ba. Kai na gaya maka kar a saki. Na dai gaya maka kar a saki. Ta. Kai duba nan. Malam idan ka duba idan mai tuwon nan shinkafa ta fito da sa maka da rabin kaza. Na dai gaya muku. Lala tashi ka je ka dawo shafshaf ina nan na jiran ka. Ta magana kuna jin mutane. Allah ya sa ka dawo mun ba naira 20 ka ce ba ta kai ba. A ga yace zamu da kai. Duk zan yi maganin ku na ran sai da Allah. To ga mu kuɗin abincin nan. Kuɗin abinci. Ka yi aiki ne da za a ɗauki abinci a baka? Sai mutum ya yi aiki ake ɗauka abinci a bashi. Kai karfa ka kule ni. Ka san halina.
kar fa ka kule ni, na zai gaya maka. Ta. Ba yunwa muke. Kai tashi ka fita gaban nan gurin. Tashi ka fita gaban nan. Tashi je ka. Mara mutunci. Sha. Madara, rayuwar dan madara kenan rayuwar. Amana. Rayuwar dan madara, rayuwar madara, rayuwar dan madara kenan rayuwar dan madara kenan. To ummi, wannan shine mukullin gida, wannan kuma shine mukullin ɗaki. Dan Allah kake daɗe ki ɗibo min kana set 5 ki zo min akwati ki kawo min. To anti yanzu zan dawo insha Allah. Dan fa ki daɗe. Tamam. Ya kuma na kalla kofan a buɗe. Ikon Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ki bani kunya mana kina mace so nake yi mu fa haka Suleiman mu tara abun duniya ta san da mu ta san ana yi da mu da kyau ni ba zan zama mutum ba rudin zuciya daurin gwarmai ko daurin talala rudin zuciya kin sassane taimako yake nema in ka taimaki wani Allah zai taimake ka rudin zuciya sun kake soyayya koko rudanin zuciya ai lalle ka rudanin zuciya tana ajiyewa ga kamfanin Snooper Films Production rudin zuciya so nake yi kawai ka kashe wani magana ke haka ina hankalin ke je ni ba ki da hankali ne duk in kyautata wanda matan nan take bara wannan yarinyan wace ce ita kuma yar gidan waye ne ita an kashe hajiya an kashe hajiya amma an kama Suleiman da wuka a hannun shi take matsayinta kawai yar aiki ne a cikin gidan kuma an yarje mata da sahalewa ta yi komai babu komi ashe hakan shine mafarin gina babur rubutun tarihin mutuwar wacce take wa aiki daga rudin zuciya ta yi kulle-kullen shigo da saurayinta cikin gidan mai ya zo yi tambaya da amsa kudirin kashe matar gida wata tambayar sun ci nasara ko ko tsintacciyar mage ta rama halacci rudin zuciya Shin kin samu Alhaji Suleiman da wuka ne a hannun shi bayan ta mutu ko kin same shi ne yana cika mata wuka? Me kake gani a hannunka? Wuka ne. Ka kashe ta? Ka kashe ta kuma? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. ya samu rubutu da tsarawa musu bawu Sagir Kuzari daukar nauyi kuma Sagir Nura Makarfi rudin zuciya wanda ya shirya shirin tsabtsab Shu'aib Sa'id Babawo rudin zuciya yadda ka jira ga maka haka ake wallahi ba ni da wani zabi kai muke zargi da kisan Hajiya wanda ya taimaka wajen bada umarnin shirin Kamsusu Mati Alhaji Suleiman zai iya amfani da wannan dama ya hallaka ta domin ganin ya mallake dukiyarta. Objection my lord. Ya kamata barista Ibrahim ya tsaya a daidai huruminsa na lauya. Bai kamata ya rika daura ma wanda ake tuhuma laifin da ba nashi ba. Rudin zuciya tsatsaran shiri da ke zuwa ba da jimawa. A sabili da haka wannan kotu ta yanke wa Bara'atu hukuncin kisa ta hanyar rataya. Bada umarnin shirin na rudin zuciya Husaini Ali Muhammad rudin zuciya.